za a kwashe bola. Dan bola ya ne. Dan bola ya ne. Dan bola. Dan bola ne dama yake kira na? A, ƙwarai da gaske ni ne. Amma ya na ji biki ce min suiti ba, kuma biki yi min tarba irin ta mutunci ba. Allah ya kyauta, dan bola zan ce masu yiti. Me ya kawo ka gidanmu? Ok, to dan bola ne ya zo ya karɓi kayan bola. Wani kayan bola ka zo amsa? Wayarki, rigarki, takalminki, ke har ma da ɗan kunnenki. Amma ka raina min hankali. Kayan nawa ne kayan bola? Ƙwarai da gaske, wa ya siya miki su? Kai ne. To sunan su bola, saboda da kuɗin bola ne na siya miki su. Dan bola. Kai haƙuri su yiti. A kirayen da ɗan bola. Dan bola. To ai kai ma laifin ka ne. Idan ka zo sai kai ta yi min ƙarya. Ƙaryan me? Dan bola. Na taɓa ce maki yana da mota? Ko na taɓa ce maki ni ɗan sanata ne ko wani minista? A'a, ce min kawai kake kai mai kuɗi ne. To ƙarya ne bana da kuɗin? Kayan da nake siya maki da yayi nake siya maki ko da kuɗi? Da kuɗi. Kuma na bola ba, saboda haka ki je ki riƙe na bar maki. Ni barin tafiya ta. Su yi ta soyayyar fa. Na haƙura, saboda haka ni yanzu kin ga bebi na nan. Dan bola ya ne. Za a kwashe bola, a kawo min bola. Matacciyar freezer, lalataccen risho, kwandon silinda a kawo in siya in ba da kuɗi. Ga ɗan bola ya zo. Dan bola.